ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya kaddara mu sake haduwa a wannan majalisi a nan Masjidus Salam, inda a daidai wannan lokaci muna da karatu na tafsiri gwalgwadon fahimta a wannan yammaci wanda ke dare ne na Juma'a. Na fata Allah ya datar da mu da faɗin daidai da aikata daidai. za mu tashi ne a aya ta 197 in suratul Baqara insha Allah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Allah madaukakin sarki bayan mun karanci ayoyi inda Allah yake ambaton ayyukan da suka shahi aikin hajji da umara, har yanzu muna cikin wannan hukunce-hukunce da suka shahi aikin hajji da umara, musamman a wannan ayoyi na gaba ana magana ne akan aikin hajji. Allah yake cewa alhajju ashurun ma'lumat. Alhajju kaga mubtada kenan, to ina khabar kin shi? Alhajju ashhurun ma'lumat. Don ashhurun ma'lumat shine a matsayin khabar. To sai dai malamai suka ce idan ka ce alhajju sai ka ce ashhurun ma'lumat. Alhajj aiki ne, ashhur kuma lokaci ne. To yaushe ne za a ce aiki lokaci ne? Zai yi shi ne suke cewa a nan dole sai ka kaddara wani abu. Alhajju waqi'un
ko alhajju hajju ashhurin ma'lumat, hajji shine hajjin waɗansu watanni sanannu. Kenan anan ana bayani ne akan lokutan da ya kamata a yi hajji, sai Allah ya ce alhajj ashhurun ma'lumat, aikin hajji waɗansu watanni ne sananni, ma'ana a waɗansu watanni sananni ake yin aikin hajji. To waɗanne watanni ne? Su ne Shawwal da Zulqa'ada da Zulhajj ko Zulhijja. Mun gane ko? Waɗansu suka ce da kwanaki 10 na Zulhijja. To amma in ka dibi siyaƙin ta aka yi ashhur kuma jam'i ne, jam'i kuma daga nawa ake fara jam'i a larabci? Daga 2, daga 3, daga 3. Shi yasa da yawa sun tafi akan cewa ashhurun ma'lumat wata ne guda 3, shine Shawwal, Zulqa'da da Zulhijja. Maimakon a ce 10 farko na Zulhijja, duka watan na Zulhijja. Suka ce abin da zai karfafi wannan shine bayan kwana 10 na Zulhijja aikin hajji bai kare ba, akwai 11, akwai 12, akwai 13, wanda a aikace ma ci gaba ake da aikin hajji. Mun gane ko? Don haka zance mafi karfi dai shine ashhurun ma'lumat, wata ne guda 3, shine Shawwal. Yaushe ne Shawwal? Wata na nawa kenan? Wata na 10 bayan watan Ramadan sai Shawwal, shine wata na 10 na Zulqa'da na 11, Zulhijja na 12, shine karshen shekara sai a shiga al-Muharram. To waɗannan watanni na aikin hajji idan mun lura da su guda 3, dukkan su watanni ne na alfarma ko ba watanni bane na alfarma? Dukkan su waɗanne watanni ne na alfarma a zano su? To da wanne ne? Na'am, duka mun yarda wata masu alfarma guda nawa ne? 4 ne. Inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha 4 hurum. Da wannan ayar ka isa ka ce ga wata da wata kaza ne da wata kaza ne. Kana iya faɗi, kana iya bin Qur'ani ka zano su? Ba ka iya, sai ka yi aiki da ni. Yawwa, tun daga nan za ka gane ɗan kalakatu baya iya addini. Tunda da Allah ya ce alhajju ashurun ma'lumat, bai ce ba Shawwal da Zulqa'da da Zulhijja. A ina aka samu a hadisi? Don haka duk ɗan kalakatun da ya je hajji a Zulhijja, to ana bin shi bashin dalili, me yasa ya ta yi, wanda da mi ya dogara ta yi ya ta yi aiki hajji a wannan lokaci. In ka tsere shi a cikin Qur'ani ba inda zai hudu ma inda aka ce wata aikin hajji ana yin shi ne da Shawwal da Zulqa'da da Zulhijja. Ina aka samu watannin nan shine a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine ya nuna waɗanne ne watanni masu alhorma, su ne da wanne wa zai zano su? Mun yarda 4 ne, to a zano. Yace guda 3 a jere, guda 1 kuma can shi kadai ba jere yake da sauran ba. Akwai Zulqa'da, akwai Zulhijja, akwai al-Muharram, sannan da Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban kenan. Watanni masu alfarma shine Zulqa'da, wata na nawa kenan? Na 11, da Zulhijja da 12, da al-Muharram farkon shekara. To ina na 4 su shine Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, shine wata na 7.
tsakanin jumada al-akhira wanda shine watan da muke ciki ko jumada al-akhira da wanga watan ya mutu wata mai hawa shine rajab daga shi sai sha'ban sai ramadan to wayannan sune watanni masu alfarma to idan mun diba da muka ce wayannan watanni na hajji dukan suna cikin watanni masu alfarma ko ba su ciki dukan su mun ce akwai shawwal da zulqa'da da zulhijja shin duka da shawwal da zulqa'da da zulhijja watanni ne masu alfarma a'a shawwal baya cikin su kenan biyu suna cikin watanni masu alfarma kenan shi shawwal wata ne na hajji ba mai alfarma ba amma zulqa'da da zulhijja watannin hajji ne kuma watanni masu alfarma sai shi kuma rajab baya cikin watannin hajji amma yana da alfarma almuhim nan abinda ake magana shine aikin hajji ana yin shi ne a wani lokaci na musamman shine Allah ya ce ashhurun ma'lumat malamai sun nuna cewa shine shawwal zulqa'da da zulhijja shine mai tafsiri yake cewa shawwal wa zulqa'da wa ashri zulhijja kaga kamar ya dauki wancan kauli wanda ce da kwana 10 zulhijja amma mafi karin dalili shine da watan zulhijja kuma yace fasta'iddu lil hajji fi hadhihi al mudda dan haka duk wanda zai yi aikin haji to sai ya shirya a cikin wannan lokacin ne za a yi su wasu sun ce ana iya a fara a ɗauki niyyar aikin haji tun waɗansu watanni kun gane ko amma wasu kuma sun ce a wannan ayar ta nuna watannin da ake iya ɗaukar niyyar aikin hajji su ne wayannan guda hudu shawwal zulqa'da da zulhijja to yaya ne za a yi hajji a cikin shawwal da zulqa'da da zulhijja me ake ni yana ne in ina son yi aikin hajji ina iya zuwa watan shawwal in yi hajji in dawo koko to ya me ake ni abinda ake ni kana iya ɗaukar niyya tun cikin shawwal amma hajjin baka kare shi ba sai an yi mai sai zulhijja kwana na 8 yau mutarawiya da ragaran nan ne za a fara aikace aikin hajjin na musamman amma niyyarka ta yin aikin hajji tun shawwal kana iya zuwa da ita in kana so in kirani kake tun warkon zuwan ka ta kana cikin ihrami sai an sauko daga sai rana ta 10 in kana cikin ihrami musamman in kana irin hajji na ifradi babu umara ciki ko kuma kana kirani wanda akwai umara akwai hajji amma ba ka iya hidda ihrami mai tamattu'i shine in yayi tun cikin shawwal in yayi umara sai ya dawo sai hidda ihrami ya dawo civil sai ya bari sai ranar tarwiya za a koma aikin haji sai koma yayi haramar haji kun gane ko to shine wani a aikace ga yanda za ka yi aikin haji a cikin waɗannan watanni tunda bai yiwa ka yi arafa ka yi ayyukan da suka shafi hawan arafa da abin da ake a 10 ga watan shawwal ga watan zulhijja in ba ran nan kin ba ranar ta zo ba don haka abin da ake yi kana iya kai niyyar hajji tun cikin shawwal ko cikin zulqa'da ko kuma cikin zulhajji kin tunda kana iya rana ta 8 ka je kai umarka sannan ka koma ka yi hajji mun gane ko da wannan ya nuna kenan aikin hajji shi ma aiki ne wanda yake da lokaci ayyananne ba ka da zaɓi ka je ka yi shi a wani lokacin da ba shi bane Allah ya zaɓa maka kamar yadda ka san salloli suna da lokaci inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta ko ba haka ba azhar tana da lokaci matukar lokacin bai yi ba ko kai bai yi ba in kuma ka bari lokacin ya wuce kai shi ma bai yi ba indai ba wani uzuri gare ka don haka aikin haji ba ka iya yin aikin haji ba a lokacin aikin haji da haka ibadu da Allah ya shar'anta mana za ka ga sau da dama kowane ibada Allah ya mata lokaci
ko ya mata lokaci da wuri da sauran abubuwa da suka ta'allaka da ibada. Azumi ma ai akwai lokacin shi ko yawwa, azumi ga Ramadan ake shi, ba ka iya zaɓe ka ce bon na ga Ramadan bana cikin zahiri bare dan yi azumi na tun cikin wani wata ne muke yanzu na musulunci muna cikin wani wata jumada al-akhirah. To jumada al-akhirah cikin Desambar ne ana sanyi, sai ka ce kai bana jumada zan yi azumi na shi kenan huta, saboda in Ramadan ta zo dija na yi. In kai yayi bai ba, dole ka jira ka yi shi a Ramadan ko ana zayi ko ana sanyi. Sunnonin maulidi da yau ce da ake ce ya lalata. Yawa haka ne, ai ta bidiya ba ta buya, duk yanda aka mata kuskurima wallahi ta tona makanta asiri. Dan za ka karanta littattafan fiqh babu sharuɗan maulidi, babu arkanul maulid, babu wajibat, babu mustahabbat, babu waqt, babu in ka rasa maulidi da ni za ka yi compensate. Duk akwai su, akwai wani babi wanda aka bude da wannan kaga ƙaranar maulidi shi ke tona ma kanshi asiri, don zai buƙaci wa'annan abubuwan kuma in an tambaya sai a kasa samu. Hatta lokacin maulidi ai su ne suka kirkiro, babu wani hadisi ko abin da nasi da ya nuna rana kaza ne da watan kaza, su suka kirkiro shi. Shi yasa masu yin masu ka shafan ba, waɗansu za su yi ga abin da suke, waɗansu in ka je wani wurin kuma ba irin abin da wayancan suke yi ba, waɗansu su yi wannan satin, waɗansu kuma shekara gaba ɗaya kullum. Yanzu wasu ma in ka je yalla yau suke maulidi, tun da ya zama wani business ne shi ma. Yanzu an san radda manya suke yi, in kai ran nan ba ka samu mutane ba, sai ka bari sai manya sun kare kai ma sai ka sa nan, saboda kai ma ka dan samu abin da za ka lasa. Don haka ibadu suna da lokuta, sau da dama za ka ga ibada an mata lokaci, musamman arkanul islam inna waɗanda banda shahada. Kaga in ka ɗauki sallah, dukkan salloli suna da lokaci, inna salata kanat alal mu'min. Shi yasa ko ana yaƙi baka barin sallah lokacin sallah ya wuce, ko ana halbe ana yaƙi, kaga lokacin sallah zai wuce, dole ka yi ta. Fa in khiftum farijalan aw rukbana, in kana iya yin ta a tsaye ka yi, in baka iyawa kana gudu kana sallah, saboda kan lokacin ya wuce. To haka sauran ayyuka, kaga azumi yana da lokaci, hajji yana da lokaci, zakka ita ce za a ce lokacinta shi ya danganci lokacin da dukiyar ta kai a yi mata zakka, daga ya kai kuma wajibi ne a fitar. In ka bari lokacin ya wuce baka yi ba, ana iya ai mun karanta hukumce wanda ya hana zakka da sauransu. To idan mutum ya bari lokaci ya wuce, to kaga nan zai ci gaba da cin haƙƙin mutane, tunda zakka haƙƙin wasu ne, kamar haƙƙin wasu ne a dukiyarka. In ka ki badawa, kamar ka amshi kudin mutane ne kana ci. sai Allah ya ce faman farada fihinna alhajja, faman farada shi ne ce alzama nafsahu, faman farada fihinna, duk wanda ya lazumta ma kanshi aikin hajji a cikin wayannan watanni, to ga ka'idodi ga dokoki. fala rafatha, suka ce arrafas shine zakiye ma iyali, mutum ya sadu da matarsa. wala fusuqa, sannan babu fasikanci. Kun gane ko?
suka ce fasikanci ya shahi al-ma'asi dukkan sabo, wasu suka ce ya shafi mahduratul ihram, akwai abubuwan da halal ne amma in kai ihrami za su haramta gare ka, hatta da sa kaya dinkaki an haramta maka, da sa hulla an haramta maka. Mun gane ko? To alhali ai da ba haram bane. Kafin ka shiga aikin hajji sa hulla ai wata kamala ce. Halin ba ganka da hulla ba ma ai za a rika ya aka yi malam yau ba hulla. Kamar ni yanzu na an saba gani na da hulla ko inda shigo masallacin nan ba hulla za ko Sheikh Zubair ya shigo ba hulla. Za a rika ana mai wani kallo ana cewa wallahi akwai malam ko dai akwai matsala gidan. Ina ya manke hulla. Za ka ko gida za ka fito yara za su ce baba ka manke hulla. Saboda kamala ne, amma a aikin hajji baka da yankin ka sa hulla, da ka sa hulla ka taka doka. To kaga yana daga cikin abubuwan da aka hana. To suka ce da shi ne, amma ayar ta shahi dukkan alfusu. Dama mahazuratul ihram wasu abubuwa ne wanda da halal ne aka haramta maka su, to ballantana wanda dama haramu. Duk su ma cikin fasikanci ne. Wala fusuka sai ce wala jidala fil hajj, kuma babu jayayya a cikin aikin hajji. Wasu suka ce ba a jayayya game da aikin hajji, ku kuna ta rigima aikin hajji ai kaza ne game da aikin hajji. Wasu kuma suka ce a wala jidala fil hajj, kamar ba ku tsaya, kar ku tsaya kuna ta wata husuma alhali kuna cikin yanayi na aikin hajji. Wala jidala fil hajj kenan babu jayayya, babu husuma. Kawai mai aikin hajji bai kamata ba a ganshi yana rigima da wani, musamman bisa abubuwan da ba su da amfani. Ka zo ana tagardama kawai ta banza, musamman wanda bata ma shahi ibada ba. Ku zo kuna tagardama ka ce ai yau kuna zancen siyasa, ka ce ai yau kaza shugaban kasa kaza yayi kaza. Me kake ga wannan? Ko kuna ta rigima ka ce ai partikin ku sune mutanen kwarai, wannan ce a ƙarya ce namu ne mutanen kwarai. Wannan ba a yin shi cikin aikin hajji. Wala jidala fil hajj. Wasu ka ce ba ku zuwa kuna ta gardama bisa aikin hajji, ko ku yi da rigima ce ai arafa wanda ake yi a Makka ita ce ko ci kasa ta a wani ce a kowa yi aiki da ka ganin wata su kaza kuna ta rigima. Sai Allah ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. To anan kaga Allah ya aza dokoki, faman farada fihin al-hajj fala rafatha, suka ce jima'un nisa, wala fusuqa ita al-ma'asi da sauran mahzuratul ihram, wala jidala fil hajj, kuma babu husuma da jayayya ga wanda ya shiga aiki na aikin haji. Aikin haji aiki ne na nutsuwa, ka fuskanci abin da ya kawo ka rabu da duk wani abu da zai karkatar da kai. Sai Allah ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah, kuma duk wani aiki da za ku yi na alkhairi to lalle Allah ya san shi, ko ma wani irin aiki ne, tunda kaga sharta ne aka yi wa ma taf'alu, makin nan shartiyya ce, wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah. Shi yasa ya'lam tunda jawabu shart ne sai zo da jazma, baka ce ya'lamuhu Allah, kamar yake faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Ai kaga shart ne da jawabu shart, to da shart da jawabu shart fi'li wanda yazo cikin sharti zai zo majzumi, shi ma wanda yazo a cikin jawab zai zo majzumi. Faman ya'mal aka ce, ba a ce faman ya'malu ba. Shi ma khairan yara, ba a ce yarahu ba, yara saboda majzum. To nan wa ma taf'alu, ai asalin fi'ilin menene? Taf'aluna ne. To da yazo a siyaki na sharadi sai a ce wa ma taf'alu min shay'in, sai Allah ce min khairin ya'lamuhu Allah, ba ce ya'lamuhu Allah, ya'lamuhu Allah. Ko ma menene kuka aikata na alkhairi Allah ya san shi. Sai Allah ce wa tazawwadu, kuma ku riki guzuri, ku dauki guzuri na abinci da abin sha wanda za ku dogara da shi wajen aikin haji. Kalka ce bari in tahi ba da guzuri in naje can na roki mutane, a Allah bai san roƙo, ita roƙon mutane.
aka ce yan yaman ne lokacin nan in za su ta aikin hajji sai su ce a su sun dogara da Allah ba su ta yadda guzuri sai Allah ce musu a wata zawwadu ku riƙi guzuri wata zawwadu fa inna khairar zadi taqwa yace ista'iddu lil hajji bizadi ay at-ta'am wa sharab yace nazalat fi jama'atun kanu la yatazawwaduna lil hajj wannan ayat ta sabka game da waɗansu mutane wanda suka kasance in za su haji sai su ce su sun dogara da Allah ba su riko guzuri sai su zo Makka su ta roƙon mutane sai Allah ya ce a'a wa tazawwadu ku rika tayar da guzurin ku to sai Allah ce fa inna khayra zadi taqwa amma ku sani lalle mafi alkhairin guzuri shine me guzuri na tsoron Allah yawwa kenan guzuri iri nawa ne iri biyu ne akwai guzuri na gina gangan jiki kamar abinci abin sha da shine rayuwa take dorewa akwai guzuri na me na jin tsoron Allah na takwa shine guzuri wanda ke rayar da me zuciya shine ka karanci hukunce a aikin haji ka gyara niyyarka ka yi dan Allah ka nemi yardar Allah duka wannan abu ne wanda ya kamata in za ka yi aikin hajji ka ɗauke shi a matsayin guzuri ka tsarkake niyyarka in za ka hajji don Allah ka ne ba ruwanka in ka dawo a ce ma alhaji ko kala ce ma alhaji ba shi ya kai ka ba sannan ba ruwanka in ka je ka rika selfie kana sa distanci ba shi ya kai ka ba ko abu ka kana addu'a bakin kawo wannan duka rishin guzuri ne nan takwa yake samu zane duk inda ka je bakin gawa sai ka tsaya kana addu'a ta ƙarya kana selfie kana wani har cikin sujada yana yin salsan an taba gwada wani yana cikin sujada wani yana selfie a lokacin hoto ne subhanallah to wannan duka in ana taya da guzuri na tsoron Allah akwai abubuwan da baka yin su a aikin hajji ba kai da kore ma aka ce ka bari yaushe ne za ka kana faɗa da wani ko ka ga namiji da mace wai suna faɗa a gindin Ka'aba ko a ji ana ta gosulo ana ta tutururiya kowa yana son sai sun bacci Hajarul Aswad ko ka ce in ka je Arafa dole sai ka hawo wani dan dutse yayi ta rigima da kai kaga wannan duka ba sifa bace ta aikin haji na aikin haji wanda zo da guzuri musamman na takwa akwai abubuwan da ba a gane su cikin su ba za a gan shi ne a nutse abin da ya fuskanta shine aiki shine neman yardar Allah dan dukkan aikin haji tun daga farkon shi har karshe ibada ce dan kamar kana sallah ne a gan kana haka me kai ka fada kana sallah aikin haji aiki ne na gadangana ka tayi ne dan neman yarda shi yasa abubuwan da aka halatta maka ma aka ce ka bar su matar ka ya halarci gare ka aka ce in ka shiga aikin haji ba ruwanka ne ko ba ka ba saboda me ake nema so ake ka fuskanci aikin haji kamar da ka zo itikafi yanzu mai itikafi ba ta aka yadda ya haita ya ji ya gano wata shi ba shi kenan ya bata itikafi to haji yana kama da itikafi kai abin da kai ka kawai aiki ne to bai kamata ba a ganka kana wasu abubuwa ko da halal ne wanda an hana wani abu na halal ma an haramta maka to kuma a ganka kuma dama wanda abun dama haram ne kuma a ganka kana yi wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa dan haka ku riki guzuri na abinci da ananan sha amma ku sani guzuri mafi alkhairi shine guzuri na taqwa kenan ba wai ka riko guzuri kadai ba kuma ka zo ka yi ta rishin mutunci a hajji ba ka zo da guzurin ka sannan kuma ka yi guzuri na tsoron Allah wanda zai taimaka maka ka kiyaye dokokin Allah wajen bayar da wannan ibada mai muhimmanci shi yasa hatta a cikin tufa Allah ya ce wa libasu taqwa ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa rishan
sai ce wa libasu taqwa zalika khair. Hatta tubabi Allah ce a ku ɗan adam lalle mun saukar muku da tufafi wanda za ku sa ku yi ado kuma da ado. Yace amma ku sani libasu taqwa zalika khair, tufafi na jin tsoron Allah shine alkhair. Zai zama to ya tufatar da kansa da jin tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah, tunda ai tufa tana kare ka da wasu abubuwa. Tufa na jiki zai kare tsirancin ka da saura da zahi da wani ne, sutura ce. To shi ma takawa jin tsoron Allah wata tuwa ce wanda za ta kare ka daga daga fadawa ga sabon Allah, wanda kuma wannan shi ya bi alkhairi. Dan haka in kana da tsoron Allah kamar kakka damu da tuwa ta jiki kamar ce da tuwa ta jin tsoron Allah, wanda za ka ga yawanci wasu saboda tuwa ma sai suke ta dokar Allah. Saboda riga mai kyau yana so ya sa riga mai kyau sai ya nemi haram. Yanzu kai ka san darajar tsoron Allah ka ci haram dan ka sa riga. An ce ma wani ba su taqwa zalika khair, kai kuma ka keta taqwa dan kai libasul jasad. Yace fa inna khairuz zadi taqwa, sai ce wattaquni ya ulil albab, dan haka ku ji tsoro na, ku kiyaye dokokina ya ulil albab, ya ku masu hankali. Yasa malamai suke cewa alamar hankalin mutum shine kiyaye dokokin Allah. Iya kiyaye dokokin Allah mutum iya hankalin shi. Mana iya rishin kiyaye dokokin Allah iya rishin hankali. Da kaga mutum wanda bai respectan dokar Allah, to akwai wani nau'i na rishin hankali gare shi. Wanda bai kiyaye dokokin Allah kamar ya ba da adres kin kai shi bai da hankali. Wanda kuma yake sako ya nuna hankalin shi akwai dan deregulation kaɗan. Wanda yake kiyayewa shi ke nuna kenan shi yana da hankali. Shi yasa Allah ce wattaquni ya ulil albab. Yasa da yawa ayat Allah ke cewa inna fi zalika la ayatin li ulil albab. Kamar inda ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, sai ce la ayatin li ulil albab. Har sai da siffanta su allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yadda zana ayyukansu, to wannan siffa ce ta masu hankali. Mutum ya zamanto yana kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya ce laisa alaikum junahun. Shine mai shari'a ce harajun aw ithmun, babu wani laifi a kanku kuma babu wani zunubi da za ku samu. An tabtagu fadlan min rabbikum, in kun nemi wata falala daga ubangijinku. Ai an tatlubur rizqa bi an tatajiru athna alhajj ma damat at-tijaratu la tashghalukum an ada'i ma kallafakum bihi Allah. Yace wannan aya da Allah yake cewa laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laihi kuma babu zunubi a gare ku don kun nemi falala ga ubangiji. To menene neman falala? Shine yin kasuwanci, saye da sayarwa. Kamar yadda Allah ya ce ya aza doka, idan ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, sai ce fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Sai ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, sai ce mi wabtaghu min fadlillah, ku je ku nemi falalar Allah. Falalar Allah shine ka je ka yi aiki, ka yi kasuwanci, ka samu wani abu. Tunda Allah da ya halicce mu ya kawo mu duniya, ya tsara rayuwar mu ta yi akan mi, akan abubuwa da za mu nemi su mu amfani da su ta hanyar halal. Amma to sai Allah ya ce idan an yi da sallah ta juma'a fas'au ila zikrillah, sai ku wato cikin fas'au ne a'a fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ku wato cikin kasa ku nemo falalar Allah. Shine ku yi aiki, ku yi kasuwanci, ku samu abu na halal wanda za ku gina rayuwarku a kai. Amma ba roƙo ba bara ba ta cikin
iftiga a fadlillah. Na gana tsananta mu baran nan ko wabtagu min fadlillah, ku nemi falala Allah. To anan ma sai ce laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi akan ku, babu zunubi dan kun yi kasuwanci a lokacin da ake aikin hajji. Wannan ayar ma aka ce kahin musulunci ya kasance akwai kasuwanni wanda kana iya kai sai da sai da, amma kar ka shagaltu da shi ka bar ayyuka na hajji. Sannan ko ba a sai da abin da haramu. Kaga ba ka zo ana aikin hajji ka sai da taba ko ka sai da kwaya ko ka sai da giya. Wannan a aikin hajji ma ya halatta ka sai da su. Daga abubuwa masu amfani, tunda kaga nan akwai hikima da Allah ya halatta wannan. Tunda aikin hajjin lokacin da zaka yi shi kana buƙatar ka ci, kana buƙatar ka sha, ko haka ba. Tun aka ce an haramta sai da to ya dake in baka kenan sai komi sai ka tayi da shi. In ka tayi da kuɗi kenan baka iya ba sayan komi, sai Allah ya ce a kuna iya sai da kaga wannan sai ba da damar in na tayi ina da kuɗi ina iya sayan abin da zan ci abinci da shi, ina iya sayan abin da zan sha hura da shi, ina iya kaza ko ban da lahiya an sai magani. Kaga da an haramta da an yi samu kunci, to shi kuma Allah bai kawo kunci ga musulmi. Kaga sai ce ya halatta kaje ka sai da abu. Allah ce fa idza afattum min arafatin ay nazaltum ba'da al-ghurub. Nan Allah yana magana akan bayan mutum ya ini a arafa har rana ta faɗi, to za a gangaro a taho Muzdalifa. Shine fa idza afattum min arafatin, idan kuka gangaro daga Arafat, fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram. Fadhkurullaha ay ud'uhu wa kabbiruhu 'inda al-mash'ar al-haram. Ku roki Allah, ma'ana in kun zo Muzdalifa shine mash'ar al-haram, za ku yi sallah magariba da isha a lokaci guda. Duka yana cikin wadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram. To mash'ar al-haram shine Muzdalifa, ana kiran shi da mash'ar al-haram ko a kira shi da al-jam'u, kuma ana kiran shi Muzdalifa saboda daga Arafa in ka zo Muzdalifa ka ƙara kusantowa daga Makka ne. Inda izdilaf kama Muzdalifa an ciro shi ne daga kusantowa, ka shigo cikin harami, ka kusanto wato masallacin Ka'aba. Shine fadhkurullaha fa idza qadaytum manasikakum fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram. Yace mash'ar al-haram ko kace Muzdalifa ko kace jabalun fi Muzdalifa, yace kanu yushiruna 'indahu al-ibil aw ay yu'limunaha bi alamatin annaha lillahi aw nadhar aw sadaqa wa yahrumu at-ta'arrud laha. Yace abinda yasa ake kiran shi mash'ar al-haram shine wuri ne wanda ya kasance suna sa ma raƙumma alamu na cewa an yi bakancansu ko an ware su ne domin a yi hadaya, da haka mutane ba za su taba su. Tunda mash'ar yana kamar nihin alama, sanya alama ko wuri mai alama, yana da alaka da min sha'air. Wa man yu'azzim sha'airillahi fa innaha min taqwal qulub. Kaga sha'air wasu alamu ne, wasu abubuwa ne na alama. To mash'ar kamar wuri ne wanda suke sanya alama. Amma anan abinda zaka fahimta shine mash'aril haram shine wani wuri na musamman wanda ake cewa Muzdalifa. Bayan an sauko da Arafa na ake zowa a kwana. Kusan da yawa sai da gari ya waye sannan aje a yi shifa. Banda waɗanda suke da uzuri, in dare ya raba suna iya su tashi su matsa can. Mun gane ko? Shine Allah ke cewa wadhkuruhu, ku ambaci Allah, kinan ku ambace shi kama hadakum, kamar yadda shi Allah ya shiryar da ku, ya sanar da ku addinin ku da aikace-aikacen
da suke rataye da aikin haji. Allah shine ya ce aikin haji za a yi kaza, in an je wuri kaza a yi kaza, in an je wuri kaza a yi kaza. Duka wannan shiriya ce ta Allah. To yanda Allah ya shiryar da ku ta hanyar bayyana muku abubuwan da za ku yi aikin hajjin ku yi daidai kuma ku samu lada a wurin Allah, to kuma kamar haka za ku ci gaba da gode ma Allah da ambatan Allah shine wazkuru kama hadakum, sai ce wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ko da kun kasance kafin shiwa wannan qablihi min qablihi kana ce min qabli ta'limikum, kafin Allah ya sanar da ku ayyukan haji. Ai ku batattu ne, ba ku san ya yake haji, za ku je ku yi ta kawai abin da kuka ga. Hatta abin da ake a jahiliya shine kun zo, sai da Allah ya saukar da hukunce sanar da ku, ko ka ce min qablihi kafin zuwan Qur'ani ko kafin zuwan manzon Allah, ba ku san yadda ake haji. Kuna cikin batattu kenan. Shine aljahilin biddin alhaq, kun jahilci addinin gaskiya. Da kafin zuwa addini na musulunci kun jahilci addinin gaskiya, kawai kuna zuwa kuna maguzancin ku, sai addini ya zo ya sanya ku a hanya, ya datar da ku bisa daidai. Sai Allah ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas, sannan ku gangaro. Sannan sai ce inzilu ya ahla quraish min haythu afada an-nas, ta inda baka karanta shi ba ko? Thumma afidu min haythu afada an-nas, sannan ku gangaro ta inda mutane suke gangarowa, ai min arafatin, ai daga arafa. To ana akwai iskali, kaga can da aka ce fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram, idan kuka sauko daga arafa to ku ambaci Allah a Muzdalifa. To daga bayan sai aka ce thumma afidu min haythu afada an-nas, sannan ku gangaro ta inda mutane suke gangarowa. To a cikin fasara, daga cikin fasara shine inda mutane ke gangarowa na ana magana da Quraysh ne, cewa da daga arafa ya kamata su gangaro su Muzdalifa, saboda abin da ke faruwa su ƴan Quraysh me kasance suna yi, yace ai min arafatin bi an taqifu ma al-jam', yace wa kanat quraish taqifu bi jabal al-muzdalifa taraffu'an an al-wuquf ma'a baqi an-nas ma'a baqi al-arab bi arafat, saboda su qurayshawa sun kasance saboda girman kansu ba su zuwa arafa, saboda shi arafa wajen harami yake, wanda ya arafa ya hita daga harami. To su qurayshawa suke gani ai su ‘yan zama ne na dindindin cikin haram, don haka in an zo aikin haji, in baƙi suka zo su wuce can su je arafa su yi a tsayuwarsu ta arafa, amma su suna nan ba su wuce Muzdalifa. Sai Allah ce a sun ma'afido min haythu afada an-nas, kuma ku je arafa ku gangaro ta inda mutane suke gangaro. Mun gane ko? Shi yasa anan suke cewa wannan summa ba ta nuna jerantuwar aikin. Da aka ce fa idza qadaytum manasik, da aka ce laysa alaykum junahun an tabtagu fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram, sai aka ce thumma, bai nuna bayan daga in an sako daga arafa ne, daga nan sannan thumma afidu min haythu afada an-nas, sai ya dauki ma'anar cewa daga Muzdalifa ne za ku gangara inda mutane suke gangarawa. Alhali nan ana tuhumar Qurayshawa ne da lishin zuwa arafa. Sai aka fahimci kenan lishin zuwa arafan nan da aka ce musu sun ma'afidu min haifu a fadon nas, ana ne su ma Qurayshawa su je su rika tsayuwa arafa, sannan in mutane za su sabko daga arafa su sabko tare. Min haifu a fadon nas sai ce wastaghfirullah, kuma ku nemi gafarar Allah. Shi yasa suka ce neman gafarar ana magana da Qurayshawa ne, saboda sun kasance ba su zuwa arafa, to Allah ce su nemi gafara tunda sun yi laifi. Wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne. Sai dai an ce wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim ya shahi kowa da kowa.
mun gane ko saboda yawanci cikin ibada Allah ya shar'anta mana da an yi da wani abu to ai istighfar ko sallah ka yi da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi astaghfirullah assalamu alaikum wa rahmatullahi abinda zaka wale shine astaghfirullah da ka'i da aiki na kwarai to ka biyo bayan shi da istighfar menene hikima suka ce da wuya a ce aikin nan kayi shi yadda ake so ka dan yi wani abu ne tana ya kai sosan % من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Allah ce fa'iza ƙwabaitun manasikakum ai an haitun ibadatil hajj idan kuka kammala ayyukanku manasik yami ne na mine mufrad na manasik mansak wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil mansak shine mufrad manasik shine jami'i kuma masdar ne mimi asalin masdarin shine nusuk ko inna salati wa nusuki wa mahyaya to shi nusuk ko mansak ko anan jami'i manasik shine ayyuka na ibada to amma akwai inda suka fi shahara an yi amfani da kalmar manasik ko mansak ko nusuk a aikin haji ko aiki na yanka yawanci a aikin haji za ka ga ana aiki da manasik khudhu anni manasikakum annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo aikin haji da abin da ya sai ce khudhu anni manasikakum ko can a cikin suratul hajj ne Allah ce wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am sannan a can da yace a cikin suratul an'am qul inna salati wa nusuki kaga ai sallah ibada ce amma da sai aka faɗe ta daban kuma aka ce wa nusuki kenan wannan nusuk ya fi alakantuwa da aikin haji ko aiki na yanka ibada ta yanka kamar layya kamar hadaya to fa idza qadaytum manasikakum idan kuka kare ayyukanku na haji fadhkurullah ku ci gaba da ambatan Allah واذكروا الله أي بالتكبير والدعاء وطاعة الله كتيجا بدا أنبتا الله تهنير الدعاء دكبروري da ayyukan da zaka ga ayyukan haji akwai takbirat da yawa musamman rana ta 10 da in an zo jifan duwatsu za a jefa dutse 7 kowanne za a yi wurin jiwa 3 ne kowanne in ka zo za ka jiwa 7 kun gane ko kuma kowace jiwa da kabbara za ka yi Allahu akbar ka jiwa Allahu akbar ka jiwa kaga nan duka in za ka yanka akwai ambatan Allah sannan akwai sauran ibadu duka ambatan Allah ne shine fadhkurullah ku ci gaba da ambatan Allah ka zikrikum aba'akum wa zai irabin ka zikrikum aba'akum ka zikrikum kaf ay harfu jar ne ko ana amfani da shi tashbih ka zikrikum kuma zikir kaga majrur ne saboda kaf amma nan take yana aikin fi'ili ne saboda masdari ne wanda aka yi idafa shi da da fa'ilin shi yasa shi aba'akum yazo mansubi saboda shi maf'ulun bihi ne na zikrikum ay fadhkurullaha kama tadhkuruna aba'akum sai kamar da shi ka zikrikum aba'akum kaga aba'akum yazo mansubi ne saboda maf'ulun bihi ne aw ashadda dhikra ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan ubanninku ko kuma mafi sananin ambaton
yace fa zikrullahi anwa ذكره باللسان وهو الدعاء والتسبيح والتكبير والتهليل وهناك ذكر بالقلب وهو إخلاص النية لله في كل عمل وهناك ذكر بالجوارح بفعل الطاعات واجتناب المعاصي يجي ذكري نوعي akwai zikirin da harshe ke yi kamar kabbara da tasbihi da tahlili da addu'a da karatun qur'ani da komai ko da harshe yana zikiri sannan zuciya na zikiri ta hanyar tsarkake niyya da ikhlasi da yi don Allah kaɗai kenan a wajen kowane aiki sannan akwai zikiri na gabbai ta hanyar aikata ayyuka na da'a da barin aikin sabo sau da dama mutane suna mancewa da barin sabo ma ibada ne to kuma Allah da ya tashi saka mishi tun anan duniya ba ya ba shi gagomar ba to ya samu miliyan fiye da 2 a nan sau mun tabi ne ma wannan sau mun tabi ne shi yasa annabi yake man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min duk wanda ya bar wani abu saboda Allah ga wani abu ranka na so sai ka ji tsoron Allah ka bari to suwa sirki sai Allah ya musanya ma da wani abu na alkhairi to shine ambato na Allah ana iya yin shi daga bai ko ta hanyar aikata abin da Allah ya ce ayi ko barin abin da Allah ya hana shi ma ibada ce kuma zikiri ne yace fa minan nasi to sai Allah ya ba mu labarin nau'in mutane guda biyu ɗaya abin zargi ɗaya abin yabo na farko shine fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya akwai wanda ya tashi roƙon shi kawai duniya ce rabbana atina fid dunya hasana don nan kaga akwai hikima da aka kawo wannan ayar cikin aikin hajji dan da yawa sun je aikin hajji ba abin da suke nema fulus za a gwada mutum gindin kaba fulus waya ta ce yake yi fulus wani zai ce Allah ka san Kano ba ta yi sai da kuɗi Allah Kano ba ta yi sai da kuɗi da yawa an sun ta yi aikin hajji kawai mine da suke nema addu'a su ta takaitu da ne fi duniya hasan rabbana atina fi duniya hasan to Allah ce to irin wannan wanda suke takaita addu'ar su a duniya to su san da cewa a lahira ba su da rabo shine wa ma lahu fil akhirati min khalaq ay min nasibin ace fi duniya yace fa duniya kullu himmatu wannan wanda himmarsa duka ta takaito a duniya ne to wannan abin zargi ne shi yasa annabi yake cewa ta'isa abdul dirham dinar ta'isa abdul dirham Allah wadan ya tabe bawan dinari shi kullun da ya samu dinari shi da duniya inda ya samu duniya shi hankalin shafar wannan ba abun yabo bane sai Allah ce wa minhum amma daga cikin mutane man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana akwai wanda ke cewa duniyar a bashi mai kyau a duniya wa fil akhirati hasanatan kuma a lahira ma a bashi mai kyau sai ce wa qina azaban nar kaga wannan addu'a ce wadda in kana so kai addu'a wadda ta game komi alkhairin duniya da lahira to wannan ita ce kan gaba yasa hatta a cikin ayyukan hajji wannan addu'ar ana so lokacin da kake kiwoye Ka'aba akwai wurin da in ka zo ake so ka riga karanta ta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban yawwa da hajarul aswad nan ne na taba iske wata mata ne bayar Allah ita bata iya addu'ar ba Allah gafarta mata ya kalli niyyar ta ba ta amma abinda take cewa ba mai kyau bane ta take rabbana atina rabbana menene take ce abinda take roƙo azaban nar in maimakon ta ce wa kina azaban nar ta take wa fil akhirati azaban nar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati azaban nar ba ta take cewa sai da naji ta ita subhanallah ta take rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati azaban nar wa Allah ka babu mai kyau a duniya a lahira kuma azabar wuta
kun gane ko to wannan addu'ar ce take so ta yi amma bata iya ba maimakon ta ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar sai ta cakuɗa abu in ta ce rabbana atina fid dunya hasana to hasana ta tsaya a nan a lahira sai ta ce wa azaban nar wa fil akhirati azaban to wannan addu'a ce mai muhimmanci wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya horar da sahabbai su riga yin ta kuma idan kun lura ta hore mu ne da neman alkhairin duniya shine sa'adatun wa ridan bi tawfiqillahi lana an na'mala salihat kamar daga cikin abubuwan da suke da amfani a duniya shine ka samu rabo da yarda Allah da tawfiqin Allah ya datar da kai ka riga ayyuka na kwarai tun a nan duniya da haka musulmi ana so a cikin duniya kar ya bar harkar duniya shi yake gadangana ya fuskanci lahira sannan kar ya bi duniya kuma ya mance da lahira abinda ake so mi duniya kamata lokacin da ya kamata ka samu abin da zaka gina rayuwarka a kai sannan lahira ka bata lokacinta wanda ya dace da neman yarda Allah game da haka shi yasa akwai ayoyi masu kama da haka kamar da aka ce ma Qarun ko wala tansa nasibaka min ad-dunya harkar duniya ya halatta kuma yana da kyau mutum ya yi aiki na halal ya samu duniya amma abin zargi shine ya tsure ma duniyar nan ya mance da lahira mun gane ko to shine sai Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab yace waɗannan masu irin wannan addu'a ta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar sai ce ulaika lalle waɗannan lahum nasibun suna da wani rabo mimma kasabu lahum thawabun a'malin kana suna da wani lada na aikin da suka aikata sai Allah ce wallahu sari'ul hisab sannan kuma Allah mai sauki mai gaggawar bada sakamako ne ma'ana in sun je wajen samun ladan su Allah bai jinkirta musu zai ba su ladan su ba tare da bata lokaci ba dan za mu dakata kenan inda muka yi daidai Allah shi ba mu ladan inda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk